A wani mataki na bunƙasa harkokin ilimi a faɗin jihar Adamawa, hakan ya sa hukumar da ke kula da makarantun gaba da firamare a jihar Adamawa ta gana da koordinatocin shugabannin makarantun sakandaren ƙananan hukumomi 21 da na shiyoyi 5 da ke faɗin jihar Adamawa. Ganawar da ya gudana a zauren taron hukumar da ke nan Yola fadar gwamnatin jihar Adamawa. Da yake zantawa da manema labarai jin kaɗan da ganawa da yi da shugabannin makarantun sakandaren a jihar Adamawa, muƙaddashin sakataren hukumar da ke kula da makarantun gaba da firamare a jihar Adamawa, Mr. Birsan Penuel, ya bayyana cewa dalilinsu na shirya wannan taron dai shine domin su zo su gana da shugabannin makarantun sakandare da zummar dubawa tare da zaƙulo hanyoyin magance dukkanin ƙalubale da ke fuskantar makarantun sakandaren a jihar Adamawa. The reason that I have to call them is to share with them, to hear from them, and to discuss some of the things that we have been doing here, whether they are getting it or not, especially when it comes to distribution of schools materials. Then I would like to hear from them, and if there are problems, then I would like to get it. Da yake amsa tambaya dangane da yadda jihar Adamawa ta zo na biyu a jarabawan kammala sakandare wato NECO a Najeriya, sai Mr. Penuel ya ce da yardan Allah jihar Adamawa za ta zo na ɗaya a wannan shekaran, wanda a cewarsa gwamnatin jihar ta Adamawa ta kimtsa tsaf, wanda hakan ne ma ya sa gwamnatin ta hukumar ta rarrabawa malamai kayayyakin koyarwa domin ganin sun koyar da ɗaliban yadda ya kamata. We are doing all we can do, not even to come second. We are looking for first this time around, because as the government is ready to sponsor all the programs that we are going to have it. Especially, you can see that we have distributed a lesson plan for our teachers. We have distributed a teachers attendance register, whereby a teacher must go to the class and tell and teach. We are going to see what he taught the students, and this will monitor them to do their work effectively. So that is why we are even ready for the exams, and we believe that our children will perform better. Ya kuma shawarci ɗaukacin al'ummar jihar Adamawa da su ci gaba da baiwa gwamna Ahmadu Umaru Fintiri haɗin kai da goyon baya da kuma taimaka masa da addu'o'i domin ganin ya samu damar gudanar da ayyukan ci gaban jihar ta Adamawa. Supporting with prayers. We are praying that God that brought him to salvage us from the dent that we are in. In fact, the way he brought this issue of out of school children policy, that today we have at least many of our children now are going back to school. This has greatly helped us, and I believe that it will eradicate even poverty, even lack of a job and whatever. As well as when we have been educated, most of the problem has been solved. Yake nashi jawabi coordinator shugabannin makarantun sakandare da ke karamar hukumar Ganye, Malam Abubakar Hamman Tukur Tola, wanda kuma shine shugaban makarantar sakandaren kimiyya a karamar hukumar ta Ganye, ya ce sun kasance a hukumar ne domin yabawa gwamna Ahmadu Umaru Fintiri bisa ƙoƙarinsa na taimakawa ɓangaren ilimi a faɗin jihar. I've gathered here to appreciate Executive Governor of Adamawa State, Right Honorable Umaru Fintiri, for the effort doing on education, because that education is second and third. That's the first. Secondly, there was a meeting we held with the Deputy Governor of Adamawa State. We want to come and also talk on some of the promise the agreement we met. Then secondly, to come together to see what we can do, because there are some errors that we have that we want to other things here also, that the promise that we made, we say that education this time around will be the best in all whatever that is happening. We don't want A nashi ɓangaren coordinator shugabannin sakandaren ƙaramar hukumar Son, wanda kuma shine shugaban makarantar GSS Son, Mr. Emmanuel Koji,
bayyana godiyarsa ya yi dangane da yadda gwamna Ahmadu Umaru Fintiri ya jajirce wajen bunƙasa ilimi har ma da ɓangaren tsaro da dai sauransu. The principals, that is coordinating principals of all the local governments, that is 21, and zonal directors are invited just for us to get brief on how to move education forward here. Based on the way even the governor is putting a lot of efforts in the education, and we don't want to betray him. That's why we are here. Dukkaninsu dai sun yaba wa muƙaddashin sakataren hukumar da ke kula da makarantun gaba da firamare a jihar Adamawa bisa ƙoƙarinsa na isar da saƙon gwamna ga dukkanin makarantun sakandare da ke faɗin jihar ta Adamawa. Alhassan Haladu, labaran Annur.